Arewa Medium presents na ladidi. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi. Me faru? Kai ba na faɗa ma kar na sake ganin ka da Nana ba? Ni na manta da maganin ka kwata-kwata. Okay, saboda baka ɗauki maganar da gama da muhimmanci ba. Saboda baka da muhimmancin da zan ɗau maganar ka da muhimmanci. Dan Allah dan Allah muka haƙuri, dan Allah ka haƙuri, ka ji haƙuri dan Allah. Kaga kai baka kaɗa kanka da shi, kaga shi yadda yake dan Allah ka haƙuri, dan Allah dan Allah. Ya haƙuri dan Allah kai. Ya haƙuri dan Allah. Su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki sarauniya ina nan gare ki zinariya kowa na so ya ganki duk duniya salogun tafiya in mata su zo gare ki. Na san me zaki ce, shi yasa tun da sai ka kasa cewa komai. Ai ba ni da abin cewa, shi yasa kika ga na yi shiru. Cewa zaki kina jin tsoron kada ya zuciya ki dawowa ko? Mana ina tsoron kada ya zama shine silan lalacewar soyayyar mu. Kin ga ko sai ki koma wa ladidi kenan. Ki ana magana serious kina wani magana na ladidi. Yanzu kina nufin ba za ki iya san na ladidi ba? Zan yi soyayya da shi saboda yana burge ni, shi yasa malamai da shi babban amini na. To kin ga ni dai wasa nake miki. To ki sha kurminki. Kin kuwa san wannan abun nan da Suleiman ya nuna shine su? Ban gane ba. Masifa yayi kuma ransa a ɓaci. Wai shin idan dai ana son mutum ana kishin sa ko ba a yi? Ana yi sosai ma. Yanzu a cikin abin da Suleiman ya nuna akwai kishi ko babu? Kuma fa da kishin ne ya janyo ko? Ƙara tunawa dai. Kuma ya tako daga inda yake. Ya zo inda nake. Ya bar abin da yake yi. Saboda ya ji na ce ina nan. Bayan haka ya yi malala didiyo gargaɗi cikin fushi. Yau zai kira ki ba zai iya jura haka ba. Suleiman fa bai damu da kirana ba. Ni ce na damu da kiransa. Yau zai damu da kiran naki. Amma fa ke aljana ce kin ga shine. Shine ko? Shine wallahi. Ki ɗauka ki ji me zai ce miki bari in jira ni ma daga nan zamu je gurin Osama. Gashi ga zan koma da me zaki dinga tunawa da ni yanzu? Zan dinga tunawa da cewa kai mugu. Mugu kuma? Allah ya sa dai ba mugu ke ɗauka na a cikin ranki ba. Ka san muguntan ma kala-kala ne, kamar yadda mugaye ma kala-kala ne. Kai mugu ne, don saboda ka samun sanka a zuciyata. Ta hana ni sukuni, ta hana ni tunani. Kai mugu ne, ka shiga tunanina ka yi shimfiɗa ka kwanta, yadda ba na ganin kowa a gaba na face kai. Ina son ka, domin na saba da kai. Don Allah an kaji, kar ka daɗe don ba na son in kewanka da yau. Su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki. Abokina ya ake cikin ya dai? Kai! Akwai matsala fa. To matsala ta kai wanda ni nake ciki a yanzu. Yanzu hakan na fa tunanin wacce yarinya ba nake. Wace yarinya kenan daga ciki? Ladidi mana.
Ladidi, ka san ko me kake alakanta kanka da shi? Wallahi tallahi ni kina na san bai dace ba. Amma babu yadda na iya riko. Yarinyar ta shiga zuciya. Ka san me yasa na shigo cikin damuwa? Wallahi ba sani ba, sai dai ka ga yau. Labari nake tafa maka da shi akan Ladidi. Mutuwa ce? Ka san wani wayar da ake ce ma dan allo? Na san dan allo mana. Dan allo da a wancan ƙauye muka samu sa'in sa da shi har na kawo mai ɗan sanda suka kama shi suka yi sama da shi. To ya dawo. Ya dawo. Wallahi ya dawo. Yana kin tsaya? Gaskiya ni komawa zan yi saboda na san za ku daɗe. Lallai kam gaskiya zan daɗe saboda ina son in sanar da shi lokacin auren mu yayi. Lallai ko za ku caɓa. Ya kamata a sanar da shi wannan labarin mai daɗi. Kin gani? Bari in koma. Saboda ga Suleiman can yana ta masifa. Kai, na wallahi ban ga ta zama ba. Ban gane baka ga ta zama ba. Tafiya zan yi mana. Saboda me? Rayuwar la tana cikin hatsari fa. Kai da Allah kana damun kanka. Usama, ina za ka je? Usama, ba fa magana halin da Ladidi ta shiga ne matsala ba. Magana ce ta ɗan allo dukan da ya yi ma ɗauri gaza yana can kwance cikin halin neman rai. Wai kana nufin ka ce ɗan Allah ne da ki ɗauko? Tabbas ɗan allo ne da ke ɗauri gaza kuma ba ma wai dukan ne matsala ba. Alwashin da ya sha na neman ka ido rufe shi ne matsala. Yanzu kai ta yaya za ka koma ƙauyen su Ladidi ko kana so ka je ne ku fafata da ɗan allo akan wata Ladidin da baka daɗe da sananta ba. Bayan haka sai ka faɗa min wace ce Ladidi. Menene matsayinta da har zai ɗauki kai ya kai mata ƙauye? Alaikum salam. Oh, ko kai ne ki salama? Malam Hudu mai auduga ko? Ba batun ina tambayar kai ne ki sallama? Ni ne ke sallama. Tunda ka duba nan gurin kaga babu kowa ai ka san ni ne sallama. To kai na ganka dan kankani ne haka dan surur kaman ruwan aski. Kuma wanda ya yi min sallama naji babban murya ne. Kuma ka ya zan ce kai ne? Kana jin tarbiya a kofar gidan mutum kai ba don Allah ya sa yanzu bana kai da can ka rabu da ni wallahi rabu da ni inda da ne wallahi ka kofar gidan kana jin fadin tarbi wallahi sai ka ga yadda zamu da kai ka zo kana wani jan tarbi kana to menene ga mun da sauri wurin ka nazo ina so za mu yi magana to kana magana kana daga ni fa ina da abin yi a cikin gida tsayuwa ta da kai a nan gurin ya fi maka abin da zaka je cikin gidan muhimmanci haka kawai ka ce ka zo cinikin auduga ne haba ka ce ga abin da ya kawo ka sha'ani ai ba a yin haka nan don abokan hudu mu ba haka suke bina ba ba mai siyan auduga bane bashi zaka biya na kuɗin da ake binka mene awa ka kalle da kyau a za ka mun duk duniyar nan ba mai bina bashi taro in dai wani abu ya haɗa da mutum ba shi abin sarki ni ba wai rike kuɗin kowa nake ba daga gidi shi yasa na zauna lafiya na san baka san ni ba amma ai ka san Alhaji Mamuda mai skeli ko wai Allahu akbar mun ya san tafi mun ya san faɗi wallahi na wato wannan bawan Allah kai dai kawai ubangiji Allah ya share ƙasa goshinsa wallahi wai hace kai bari ga maka wannan bawan Allah saboda girman darajar shi da girman sa ko karen gidansa karen da ya ajiye a gidansa ba ya faɗa saboda mutunci shi abin da ya gada ke da shi ba wannan duk ba shi bane na san kana da labarin naira miliyan 2.5 da ake binka a'a ka kai man haka yana bi na dai mun gani miliyan 2 da ko 400 irin matsayi ne wanda ban san kansu ba suna nan a rubuce idan ma kai haka zan dawo da su kuma kana labarin irin rashin mutuncin da nake yi wa duk wanda ya ki biyan mu kuɗin mu akan kari ko
To, au. Kada Zakiru? Haba. Da na ganka da kai kama da babanka. Ka yaron nan wallahi. Kai kama da Alhaji. Alhaji dama muna tare da shi kowane lokaci. Ya ce ya bani shawara ba shawara. Haka muka hayyara su don wallahi da ya mutu. Ringa maka don kuka da idan nawa. Ka saba ci ne? Allah sarki. Kullum ta juma'a sai na tara yara a mashi addu'a. Ba matsala ta bane wannan. Duk abin da za ka yi, ka je ka nemo mun kuɗin a cikin sati 2. Ko kai sata, ko kai fashi, ko kai sane, ko ka nemi kuɗin fansa, kai koma me za ka yi bai dame ni ba. Amma duk yadda za a yi a cikin sati 2 nake so ka kawo mun kuɗin nan. Yaro albasa ba ta yi halin ruwa ba. Inda ta yi halin ruwa wallahi Alhaji ko sukari ka sa bakin shi haka je kasuwa ka dawo sukari na bai cike ba saboda shi ba mutum ne mai yin irin wannan ba don Allah ka sa ranka inuwa. To shikenan. Ina da zabi guda 3 da zan iya baka. Yawwa. Da ka faɗa kada faɗa za yadda. Zabi na farko. Zan iya ƙara maka sati 1 ya zama sati 3. Ka nemo kuɗin duk inda suke ka dawo min da abina. A halin da ake cike yanzu a kuɗi. Zabi na biyu kuma to ƙara wannan. Na biyu. Zan iya kashe rabin kuɗin da nake bin ka a gurin hukuma domin in tabbatar na wulaƙanta ka. Ko kuma in tura ka gidan kaso. Ma'ana gidan yari. Allah da ba za a yi haka ba. Sha Allah. Allah da ba ka wannan. To akwai wani zaɓin na gaba. Shine zaɓi na 3. Yawwa. Ai kana da yarinya mace ko? Ladiya tawa? Ina ganin ta tana dan giggitawa haka cikin anguwa. Ba yawan manza take ba. Gaskiya. An aike ta da sauri takan je ta dawo ta kawo aiki. Ni wannan bai dame ni ba. Kawai abin shine ina daga cikin manemanta wanda muka zo kofar gidan nan kai mana kurar kare. Ta ku ke jawo kanku. Sai ka ce kai ne. Haba don Allah ba na son irin wannan. Ga dan uwana in ban haɗa ka da ita da wazan ba duk wanda suka zo abin nan kaga da rabon sai yanzu kenan za a gama komai. Ni da yanzu wannan ba shi ba. Ina so ka bani aurenta a cikin sati 2. Ba wani kar ya wuce sati 2 ina so ka bani aurenta dan imaneja haka nan anshe ta. To yanzu dai kaga dai ba zan gudu ba. Kai subhanallahi Gana ya kira ruwa. Allah tana shirin aukuwa ku. Ina sauraron ka Osama. Sai da me zaki ji kuma? Me yake so ki ji? Ina so in ji wace ce Ladidi. Haba, Zainab. Ku da kishin nan naku na mata dai ba za ku daina kishin nan ba. Kullum sai kun nuna kishin ku din kuna son mutum. Hai. Kishi ai dole ne in yi akan ka. Ni fa na ga miki wannan matan. Da muka je wancan ƙauyen ne muka sauka a gidanta. Matan nan tana da kirki. Da muka je garin nan babu abin da bata yi mana ba. Wallahi tallahi duk abin da na bukata a garin nan tana mun shi. To shine kawai na ce ya kamata mu je mu dan kai mata ziyara. To idan haka ne me yasa kake cewa zaka je gurin ta? Kinga kawai ba ta da lafiya ne shine za mu je mu dan kai mata ziyara. Haka ne. Ai na dauka wata ce. Ka fara soyayya da ita kake kiran za ka je ka ganta. A'a da wallahi ba haka bane. Kin ga mutum kawo mun da yanzu. Baƙonka. Kai. To ni ko Zainabu da me zan saka miki da wannan abin kin kawo mu? Aure na. Ai ni ban da wani target da ya wuce auren ki. To kin ga ni to yanzu ba auren ki ba ne ai ba muke adalci ba. Kin ɗauki ɗawainiyar makaranta na tun daga secondary school ɗina har university ɗina har service ta ya zan banta da ke ta ya zan iya ɗauko wata mai kishiya ai ban isa ba ai menene a duniyan nan bakin ba kin siya min riga ke ƙarshe ma fa har motan gidanku kike ɗaukan mu kulle ki bani da zan je ƙauyen nan bakin bani mota kin manta ne ki sai min wando ki sai min ɗan ciki ki sai min riga dukka kina mutu me kuma zahaba in ba aure ki ba ai ba ki adalci to ai ko ban san ka ba zan yi maka waɗannan abubuwan da ka lissafa to ai shine ai wannan shine reality soyayya ai wannan shine soyayya ta gaskiya gashi Zainabu a'a kai gaskiya wayan ka ne a cikin da kawo maka
Waya ce take so? Wow. Akwai namban wayan yayana a ciki. Okay, a cikin nan? Wannan sojan nan. Jiya da dare ya dawo daga Sudan so yana son ka kira shi za ku yi magana. Shikenan. Wallahi shikenan. Allah sauri. Wallahi in gaya miki da in na tara ku don lokaci hankali da ba da iya baki in tashi cire. Kuɗi ne ba kaɗan ba. Mamu da gaske. To kin san da Allah ya rasu. To da ya rasu nake cewa to dama can mai kudata sai Allah ya sa ko ya rasu. To tun da ya rasu cari ke hankali da zai kwanta haɗa samu tukun. Yace to zan ɗan samu lokaci na raba haɗa samu kuɗinsa in bashi. Kin gani? Ina muna yaje da ta samu mishi wanda shi ne zai samu abin da za a samu a wurin shi ma zan samu a biya. To ashe ba da ku. Ya haifi fitinannen yaro. Ƙara shi sau 1000 da shi. To fitinannen mana wanda ya gani akan hanya tsare ni? Suna na fa sosai ba. Suna na fa na sosai faɗa. Haudu ne ce wai zo da ce ni ne zan zo. To abu guda 3 ka zaɓi ɗaya a nan wurin sannan ka wuce. Ka zaɓi ɗaya sannan ka wuce. Ta ce to me guda 3? Au ka biya ni kuɗi na anan ba za ka ɗaga man nan da can sai ka biya ni kuɗi na. Gaba ɗaya yake so. Ko in kai ka gurgugu a ɗaure mana kai. Kuma in ka fito ka biya ni kuɗi na. Ko kuma na 3 ko kuma ka ga ladidi nan kana da ita ta yawo ga na unguwa sai ka ci tunkiya ta yi nan kowa na kiranta sai in yi haƙuri in karɓe ta a haka a ɗaura mana aure da ita. Wallahi baba ba zai yiwu ba. Kiwo me yasa baki da wayo ne? Ke kin san tashi hankali da yaron ne yake yi kuwa? To ni malama ban ga ba ku faɗi ba. Idan har ka ɗauki ladidin ka bashi ni ban ga faɗuwa ku saboda kai ka fi son masu kuɗi kuma kaga ta sami mai kuɗi yanzu. Burin ku ya cika. Kuɗin shi bakin meke. Kuɗin shi bakin meke. Don kuɗin shi inda kamar ruwan alwala ne sai dai aje shi kawai sai in taimawa. Ko ruwan ma ba ta taɓa ba. Ina kuɗi yake a nan. Ke ko kin san labarin kuɗi ba? Ba ki san kuɗi ba. Wallahi ba ki san kuɗi ba. Ka zaɓi zaman gidan yari kenan. Kin ga ki daina gaya min wannan wurin. Ban shiga ba amma labari daga wannan kunan har wannan kunan. Kina ina bara? Alfazazi fa mutumin sarkin gari ne amma sai da yi wani abin da aka tattara alfazazi aka jefa cikin ruku. Ya fari pat. Kara alfazazi ya samu ya biya kai da wani kuɗin zaka biya. Shi ba shi ya biya ba wallahi. Kai ka biya mai kenan. Ba ni ba ne. Da ka miƙa mai ita kai ma malam ka huta. Yare ba aiki bace. Ka ku damu. Na san me zan yi. Ladidi, me zaki? Ba zan aure shi ba. Sannan kuma hankalinku ba zai tashi ba. Balle ma kai baba, ka kwantar da hankalinka. Allah ya guda. Karamar rigima kawai zan hada. Ladidi, kar ki je ki aikata wani abin da zai zama mana matsala kuma. Mama, ko hannuna ba zai shiga ciki ba. Rigima kawai zan haddasa. Kuma dai. Uwa. Ladidi. Ki bayani na sunan ita kadai da ake ta yi. Kowa dai ladidi sai ka ci a wannan. To, ga dai waya. Har da ma jacket. Ai daman ta san ina masifar son wannan kamfanin. Apple haba ai ina son kamfanin nan. Shi yasa ma ta siya mu kuma ga tsada wayar. Ai kamfanin yayi kamar yadda ita ma wadda ta kawo wayan ta yi. Sai dai kai ne kawai dai kake kokarin zamanto cewa ba kai ba. Ba laifi na bane wallahi. Na tabbatar da Zainab tana so na kuma ta yi min duk wani abu na rayuwa. Anya sharin zuciya ne ba. Allah kai mana shi kullum haka kuke dora mu zuciya laifi, please da Allah ka bar wannan magana. A kai ni ka san wani abu ma wallahi ba da bari ina tunanin wannan wayan ku zan iya sawa a cikin leda
in tura ma ladidi. Allah. Na ladidi kenan. Dan sake faɗa maji. Na ladidi. Ai ko wannan sunan da za ka samu da na ji daɗi. Na wannan sunan shine zai dace da kai? Sosai ma. Zuwa yaushe za ka je ka gaya nata? Ai kuwa mun yi waya da shi. So amma dai an jima kaɗan za mu haɗu da shi Allah yadda. To Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Amin ya Allah. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi. Dukanku nan zan iya kashe ku. Sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi. Da ki so ni karda na koka. Ki daure ki tanka akan kina kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka. So ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miga. Ga sina miga. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi. Ke za ki ba da maganin ciwon da ke a zuciyata. Ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na ganki sahibata. Da za ki ba ni tabbacin aure don Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi, ina ta kare kayi. Kuka akan kinayi, komai kike so zan yi. Da kyau da za ki duba, da hankali yar baba. Begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba. Ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani. Ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar
ƙaunar ki. If I catch this guy, wala you gonna say, makarantar ƙauye. Dukanki kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zai duka. Kin ga ni muguwa ce. Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H-Bar Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato makarantar ƙauye. Me za ka rika mana? Wanga da kafirci anan. An kare ne, I say nothing to say. Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba. Makarantar ƙauye. Wane ne zai iya rubuta wannan a? Ko ya kizu. Ke da hankalinki haka na rubuta na. Hai, shi ne ke God. Na sai ki fada sunan kare da turanci. Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare. Shut up! 1, 2, 1, 2. Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka fin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri makarantar ƙauye. Abin sai ka gani shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye. Idan na je gida bai sami masu a wurin. To, wallahi kai ki tabbata sai ki mutu. Yawa ku tsaya. Lalacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin. Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya hada da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yado, Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundim, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, dan kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.